amma dan Allah wannan abun ba zai baka mamaki ba a ce wai din kana kashewa gidanku kuɗi kuma kila kai ba kai ne wanda kafi kowa girma a gidan ba amma saboda kuɗi da kake kashewa sai kowa a gidan suna baka girma. To ta yaya za a ce akwai budurwa ko kuma mata da ka aura kake kashewa kuɗi ita kuma ta ce ba za ta girmama ka ba kuma ka amince da haka? To wannan su ne muke kira lusarai. Ma'ana dai a taƙaice abin da nake nufi shine duk a lokacin da ya zamanto mace ba za ta iya girmama ka ko ta girmama wani ɗan uwanka ko yayyunka ko kuma iyayenka ba, duk da abin da take samu na arziki wanda ya fito daga jikinka wanda kuma asalin shi ya fito daga gidanku nan ne wa'anda su gashi nan suna girmama ka, to wallahi in baka bar wannan matan ba ka zama addayun, ka zama takakken shirmamme wanda daga ƙarshe ma za ta dinga kawo maka 'ya'yan wasu ne kana kewatawa a gidanka wallahi. Saboda haka ka kiyaye, Allah ya taimake mu kar ya haɗa mu da irin jifa-jifan matan nan waɗanda za su dinga samu muna yin abin da bai dace ba a rayuwarmu na duniya, har ma su kai ga suna sa ka daina girmama iyayenka musamman ma uwa wacce ta haife ka. Allah ya sauwaƙe, kai ma ka ce amin, a rubuta min amin dan Allah.